Marabai zuwa Khalil TV Plus, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Garkamo wannan ƙarfe na zamo, wani kirari na ne ɗan damo. Tun da na ce na sa rigar aro suke bi na wacce na gada ma sai na ciro. Su ka yi na in kirkiro abin da yake kaina in tsakuro, ko na laɓe kaina in takuro. Ƙarfe na zamo, wani kirari na ne ɗan namo. Tun da na ce na sa rigar aro suke bi na wacce na gada ma sai na ciro. Su ka zama yi na in girgiro.